Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyo namu. Insha Allah kamar da kuka gani a title din bidiyon mu, yau zamu nuna muku yadda za ka yi screenshot kuma sannan ka sa shi a cikin frame din waya ba tare da ka sha wahala ba. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe sannan ka zaɓi all don samun ingantaccen bidiyon mu idan mu daura. To da farko abin da zaka fara yi, zaka zo ka ja saman wayanka haka, aka jawo shi haka gaba daya. Zaka zo ga inda aka saka bluetooth, wifi, flashlight, voice screen. Zaka zo ka zabi inda aka saka screenshotting, gashi nan a nan guraren. Zaka zo ka danna sai ka jira ya ma screenshotting din abin da kake so ya kai screenshotting din shi. Yawa already gashi nan ya riga ya nuna mana cewa ya nuna shi ya edit delete, sai ka zabi edit. Bayan ka shiga nan guraren zaka zo ka ga wasu abubuwa na ƙasa, hannunka na hagu zaka zo ka zaba na biyu wanda na farkon nan. Zaka zo ka shiga na biyun nan inda shine frame screen ɗinka, zaka zo ka shiga. To kamar dai haka gashi nan kaga ya nuno mana cewa gashi nan ya riga ya shiga. A duk kalan wayan da kake amfani da shi, kalan frame ɗin ta kenan da zai saka maka a jiki. Idan ka taba haka, ƙara tabawa kaga ya fita. Idan ka ƙara tabawa haka kuma za ka ga already gashi nan ya ƙara hawa. To bayan ka yi haka, abin da za ka yi next, zaka zo ka shiga nan sama inda ka sa saving din, inda zaka ga saving din nan gurin kenan. Zaka zo ka taba shi sai ka jira shi yayi saving kenan. To ga nan ma already ya riga ya ce mana ya riga ya saving. Zamu je mu shiga cikin photos din mu sai mu je mu duba. To gashi nan zamu zo mu shiga cikin photos. Kamar yadda kake gani gashi nan a haka ya riga ya nuna mana cewa gashi nan wannan wanda muka dauka ba mu sa mai frame ba kenan. Idan ka dawo baya haka, to gashi nan kaga wannan shine wanda muka saka mai frame din waya. Gashi nan ka gan shi yake haka. Mun gode da zuwa wannan channel ta mai albarka, wato Alfadari Tech TV. Insha Allah za mu rika kawo muku bidiyoyi akan harkan technology da abin da ya shafi harkokin waya da yadda za ka samu kuɗi. Mun gode sosai da yan uwa da ziyartar wannan channel.